Tofa yanzu wakar kosan waka ta fita wadda ya yi wa Janar Abdurrahman Chani shugaban ƙasar Nijar. Sannan tararara ita ma ta fita a wannan lokaci. Shin yanzu haka masu raro muna mai muku fatan barka da zuwa da kuma sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Arewa Sabon Shafi. Masu raro a yanzu haka dai muna mai fatan za ku gyara zama tsab da kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Don wato jin irin ɗauke da sababbin waƙoƙin waɗanda muke tafa da su wanda rarara ɗin ya yi tare da kosan waƙa. Shin masu raro ko za ku bambance mana wace waƙa ce tafi daɗi tsakanin waƙar rarara da kuma ta kosan waƙa? Sai dai amma 'yan Nijar sun bayyana cewa tun kafin waɗannan waƙoƙi su fita kada ma a sake da a hankalo musu waƙar rarara zuwa Nijar don ba za su taɓa jinta ba, iya waƙar kosan waƙa ɗin kawai za su ji. To a yanzu haka dai tabbas kwarai da gaske shin a iya cewa wannan waka ta kosan waka ta fita wato mawakin na Najeriya Dauda Kahutu rarara daɗi sakamakon kasancewa da irin yadda ya yi amfani da kalamai masu daɗi da kuma lafazi mai daɗi a cikin wakar tasa, irin yadda ya kwantar da kai ya kuma wake shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani. Shin kuma za ku ji cewa ta rarara tabbas kwarai da gaske wakar tasa ta zo da zagi a ciki da kuma cin mutunci. Hasali ma ya bayyana cewa rarara tabbas kwarai da gaske shi da kansa ya amsa cewa zai fitar da waƙoƙi har guda 9 a shekarar 2025. Shin yanzu gashi nan ya fitar da guda 2. To tabbas kwarai da gaske a yanzu haka za ku ji cewa 'yan Nijar suna ta zagin mawaƙi rarara sakamakon kasancewar irin yadda yake fitar da wato waƙoƙi na cin mutunci akan shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani din, wanda a yanzu haka ne tabbas 'yan Nijar sun bayyana cewa ko da wannan waka ta fita ba za su taba jin ta Dauda Kahutu rarara din ba, iya ta kosan waka kawai za su ji. Shin yanzu haka dai masu sauraro za ku ji cewa 'yan Nijar da dama fa sun bayyana cewa shin ko da rarara zai bi 'yan Nijar baki daya ya raba musu wasu maƙudan kuɗaɗe to ba za su taba zaɓen rarara din ba sakamakon kasancewar irin yadda ya tawo ya wato cicciki gwamnatin Nijar ya kuma wato so ya tozarta shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani. Amma yanzu haka masu sauraro muna mai fatan za ku gyara zaman da kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, amma fa ku kasance da mu ta hanyar danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawar sanarwa, don hakan shine zai ba ku damar samun bidiyoyinmu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba waɗanda muke tafa da su da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar mu da ku a wannan tasha tamu mai albarka ta Arewa Sabon Shafi. Masu sauraro ai za ka yi ku gyara zaman ku kuma biyo na har zuwa bidiyo na gaba wanda zan sa muku yanzu nan don wato jin zazzafar wakar ta rarara da kuma kosan waka.